ke da kwai a filin daga a daidai lokacin da ƙasarmu ke buƙatar a ba ta agajin gaugawa sakamakon kwama da taɓarɓarewar tsaro a sassa daban-daban na cikinta. Sakamakon ci gaba da kisan mummuke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ɓarayin bisashe da 'yan kidnapping suke ta yi suna ƙarawa cikin ƙauyuka daban-daban na ƙasarmu, kamar irin abin da ke faruwa wajejen Alela, Bagaruwa, inda muka gani wata bidiyo tana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo. Wani matashi ya hito yana juyayin abin da ke faruwa a yankin nasu, inda ya kwatanta cewa daga ranar 3 zakkuwa 11 ga watan Maris kinnan da muke ciki, mutane kusan 45 rayuwarsu ta salwanta a cikin garuruwa daban-daban na yankin nasu. A cewar shi matashin, wai ba lissahin da ya yi abin ya tsaya daga nan ba, a'a, illa dai iyaka shi abin da ya sani ne ya kwaɗi. Tun Gabba Are, mutum 7 rayuwarsu ta salwanta, Kekele shi mutum 14, garin Maitama mutum 4, Gumbin Kano mutum 14, Tsugugi mutum 2 rayuwarsu ta salwance, Makal mutum 1, Cediya mutum 2. Wannan shi ne halin da Cani da shi da Kwambagane shi da kuma Muhammadu Isuhu wanda ya ingiza shi har ya aiwatar da wannan aiki da ya sanadiyyar taɓarɓarewar komi cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah, ka cishe mu alhairai da albarkatun da ke da kwai cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Ka sa mu dace da dalilin Lailatul Qadri, ka tausaya ma talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba, ka kuɓutar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma sauran mutane waɗanda ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili daga cikin hannuwan waɗanda azzalumai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.